masu kallon mu assalamu alaikum, barkan ku da wannan lokaci da kuma sake haɗuwa da mu ta cikin shirin nan namu na Hausa Gagara Gwari. Shirin Hausa Gagara Gwari shiri ne wanda muke bijiro da karin magana ko kuma azancin magana domin mu bambance tsakanin aya da tsakuwa. Shin su wane ne Hausawan? Wa ake kira Hausa bakwai? Kai din Hausa bakwai ne ko kuma Hausa banza bakwai? To ta cikin shirin nan mukan jefo muku irin wato wasu kalmomi sarƙaƙƙiya a cikin wanda muke baku damar ku maimaita mana abu da muke so mu magana. A yau suna na Isa Abubakar Kare wanda zan tare ga wannan shirin ba tare da dogon bata lokaci ba. Ku biyo ni zuwa titi. Suna na Isa Abubakar Kare. Suna na Zara Muhammad. Zara Muhammad watakila ke Bahaushiya ce. Mana sosai ma. Haka nake so. Hausa bakwai ko Hausa banza bakwai? Hausa bakwai. Hausa bakwai haka nake so. To da Allah wannan kawai abin da zan faɗa yana so ki maimaita mu. Ina jin ka. So nake ki ce mun kalla je kallon kalangwa ka kalle kalla da mari kallon kalanguna kalla bai kalla ba. Ya tun baki fara ba kina dariya. Kalla je kallon kalangwa ka kalle kalla da mari kallon kalanguna kalla bai kalla ba. Kalla. Ya kalla. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Suna na Isa Abubakar Kare. Barka ne. Yawwa. Da Allah wannan wani shiri ne kuke gabatar da shi mai suna Hausa Gagara Gwari. To ina son abin da zan faɗa so nake kawai ka maimaita. to Allah sa bai fi karfi na ba. Insha Allah ba zai fi karfin ka ba. Kai ba Haushe nayi ko? Ba Haushe. To masha Allah. Muna so ka ce mana kalla ya je kallon kalangu ka kalle kalla da mari kallon kalangu na kalla bai kalla ba. Kalla ya je kallon kalangu ka kalle kalla da mari kallon kalangu na kalla bai kalla ba. Kalla ya je kallon kalamai ko kuma kalangu. Kalla ya je kallon kalangu ka kalle kalla da mari kallon kalangu na kalla bai kalla ba. Kalla ya je kallon kalangu aka kalla da mari ne kai. Wannan ya ji karfi na gaskiya. To wannan ba taɓa ji wannan Hausa ba gaskiya. To shi ke yanzu dai kai hakura kai Hausa bakwai kenan. Hakura gaskiya wannan Hausa ya fi karfi na. To shi ke da ka ba su kallon mu ya ce Hausa ta fi karfin sa. Kalla je kallon kalangu ka kalle kalla da mari kallon kalangu na kalla bai kalla ba. Allah barka dai. Suna na Isa Abubakar Kare. Suna na Rahina Abubakar. Ina goda. Yar tambaya kawai nake so ne miki ki bani ansa. Wataƙila ke Bahaushiya ce. To insha Allah ya sa dai zan iya. To madalla. So nake ki ce mun kalla je kallon kalangu ka kalle kalla da mari kallon kalangu na kalla bai kalla ba. Kalla ya je kallon kalangu ya je kalla bai mare. Ya abin da ko za ki kara maimaita. Kalla ya je kallon kalangu ya je kallon. Suna na Isa Abubakar Kare don so san sunan ki. Sunan ta Ruki Bukar. Ruki watakila ke Bahaushiya ce. Kaɗan ba. Ta ce ɗan kaɗan. Hausa banza bakwai kenan ko Hausa bakwai? Hausa banza bakwai. Banza bakwai. To da Allah so nake ki dan maimaita min kalmar nan mana. Ta ban ji kalmar ba. Za ki ji yanzu nan. So nake ki ce kalla je kallon kalangu aka kalle kalla da mari kallon kalangu na kalla bai kalla ba. Kalla ya je kallon kalangu. Kalla ya je kallon kalangu aka kalla mari bai kalla ba. To suna na Isa Abubakar Kare. Suna na Hafsat Ismail. Hafsat Ismail ke Bahaushiya ce? Na ji daɗin kasancewar ki Bahaushiya. Hausa banza bakwai ko Hausa bakwai? Hausa bakwai. Hausa bakwai. Good. Da Allah ina son dan faɗa wani kalma ne ki maimaita mun mana. To Allah sa zan iya. Da Allah so nake ki ce kalla je kallon kalangu aka kalle kalla da mari kallon kalangu na kalla bai kalla ba. Kalla ya je kallon kalangu aka kalla mu kalla mari kallon kalangun da kalla bai kalla ba kenan. Wow, ta yi kokari. Tunan kawaye Usman. To da Allah dan maka tambaya mana ka dan ban amsa. To yi min tambaya. Kai Bahaushe ne? Kana jin Hausa? Ina jin Hausa. Yawwa. To tambaya nake so maka kawai abinda na faɗa ka maimaita. So nake ka ce kalla ya je kallon kalangu aka kalle kalla da mari kallon kalangu na kalla bai kalla ba. Wannan ka dan gwada mana. Sake mai dawo. Yawwa, kalla ya je kallon kalangu aka kalle kalla da mari kallon kalangu na kalla bai kalla ba. Kalla ya je kallon kalangu aka kalla kai. Wannan ina. Salim. Sunansa Salu. To za ka dan kawai cewa za ka yi kalla ya je kallon kalangu aka kalle kalla da mari kallon kalangu na kalla bai kalla ba. Kai, wannan ba sai kai abin ka Isa. Sai mu dai. Sai da abin ka dan gwada mana. Ai sai da gwaji jirgin sama ya tashi. To bari mu ji. Kalla ya je kallon ka ina.
Sunana Isa Bakar Kare, ko zan san sunanka? Sunana Ismail wanda aka fi sani da Bako a Samiya. Bako a Samiya, kai ba Haushe ne? Ni ba Haushe ne. Hausa bakwai ko Hausa banza bakwai? Hausa bakwai. Hausa bakwai, cikakken ba Haushe ke. Insha Allah. To tunda Allah ya sa kai ba Haushe ne, da Allah zan dan faɗa wani abu da harshen Hausa, ina son ka maimaita mu. To in zan iya kenan. Za ka iya ma. Tunda Hausa ne, Hausa bakwai ne, ba banza bakwai ba. So nake ka ce kalla je kallon kalangu ka kalle kalla da mari kallon kalangu na kalla bai kalla ba. To aji isa wannan Hausa ya mu koya. Kaɗan maimaita. Wannan ba zan yawo ba zan yawo. Haba. Malam me sunanka? Sunana Alkasim Suleiman. Alƙasim Suleiman. Kai ba Haushe ne? Ni ba Haushe. Banza bakwai ko Hausa bakwai? Hausa bakwai. Hausa bakwai. To ba banza bakwai ba. Ba banza. Kaɗan maimaita mu abun da zan faɗa mana. To ka gaya mu ji ko kila zan iya, ka san Hausa iri-iri ne, wani ya fi wani iya Hausa. To shikenan. So nake ka ce mun kalla je kallon kalangu ka kalle kalla da mari kallon kalangu na kalla bai kalla ba. To wannan Hausa ya min girma. Ya mu Saboda tun da nake na tashi a cikin Hausa wurin iyaye na ba su taɓa koya min irin wannan Hausa to ba. amma ka gwada mana kawai maimaitawa za ka. A'a in dan gadan ai ba zai kamar inda kai ba. To ka gwada irin naka mu ji. To ka sake gayawa in ji ko zan iya. Kalla je kallon kalangu ka kalle kalla da mari kallon kalangu na kalla bai kalla ba. Wannan Hausa sai na zo kamin training a kan shi kafin na iya. Shi Hausa bakwai ne ko Hausa banza bakwai? Hausa banza bakwai. Idan Allah bari dan miki yin tambaya bana da harshen Hausa dan bani amsa. To ina ji. Yawwa so nake ki ce kalla je kallon kalangu ka kalle kalla da mari kallon kalangu na kalla bai kalla ba. wasu kara kasa fada. A ki dan mun gwada mana mu. A ba zan yi ba, ai ya kallon zan yi fada, ba zan yi kasawa. To wa alaikum. Sunana Isa Bakar Kare, ko zan son san sunanka? Sunana Muhammad Jamil Haya. Muhammad Jamil Haya, kai ba Haushe ne? Rabi Hausa rabi Mada. Akwai Hausa bakwai, akwai Hausa banza bakwai. Kai banza bakwai ne ko Hausa bakwai? Hausa bakwai ne. Hausa bakwai. Ba Haushe kenan. Ba Haushe. To da Allah zan dan faɗa abun nan mana ka maimaita. To Allah bani iko. So nake ka ce kalla ya je kallon kalangu aka kalle kalla da mari kallon kalangu na kalla bai kalla ba. Kalla ya je kallon kalangu aka kallon kalangun da mari kallon kalangun da kalla ba ta kalla ba. Ka yi kokari amma ka dan sake maimaita mun mana. Maimaita mana kaɗan mu ji. Kalla ya je kallon kalangu aka kalle kalla da mari kallon kalangu na kalla bai kalla ba. Kalla ya je kallon kalangu da mari aka kalla kalangun kalla. Nana Mustafa Muktar. Kai ba Haushe ne? Ni ba Haushe ne. Hausa bakwai ko Hausa banza bakwai? Hausa bakwai. Hausa bakwai. Cikakken ba Haushe kenan. To da Allah ina so ka dan maimaita mu wannan abin da zan faɗa yanzu. To so nake kawai ka ce mu kalla ya je kallon kalangu aka kalle kalla da mari kallon kalangu na kalla bai kalla ba. Kalla ya je kallon kalangu aka kalle kalla da mari kalla bai je kallon kalangu ba. Ya yi kokari. Amina Abubakar. Kina jin Hausa? Kina jin Hausa? Sosai? To bari miki tambaya mana ki ban amsa. To. So nake ki ce kalla je kallon kalangu aka kalle kalla da mari kallon kalangu na kalla bai kalla ba. Kalla ya je kallon kalangu aka talle kalla da mari kalla bai kalla ba. Ta yi kokari. Barka dai ya kake? Ya kasuwa? Alhamdulillah. Me ne sunanka? Muhammad. Kai ba Haushe ne? Kai ba Haushe Hausa bakwai ko Hausa banza bakwai? Hausa bakwai. To dan Allah zan dan maka tambaya cikin harshen Hausa. Abinda na faɗa kawai nake so ka maimaita. Amin amin. So nake ka ce kalla je kallon kalangu aka kalle kalla da mari kallon kalangu na kalla bai kalla ba. Sunanka? Muhammad Mustafa. Kai ba Haushe ne? Cikakki. Hausa bakwai ko Hausa banza bakwai? Hausa bakwai. Hausa bakwai. Giredi. Da yar tambaya zan maka kawai ka maimaita abin da na faɗa. Ni tambayan ka kai tsaye. So nake ka ce min kalla ya je kallon kalangu aka kalle kalla da mari kallon kalangu na kalla bai kalla ba. Kalla. Wato kana ji? Kuma ala kalla ya je kallon kalangu. Yawwa. Kalla ya je kallon kalangu. Ina faɗi nawa gaba ɗaya ne. Dan fa to bismillah. Ai wannan abu ne kaman shan ruwa ina gane mu je. Ba da faɗa min mu ji. Au cewa ne kalla ya je kallon kalangu aka kalle kalla da mari kallon kalangu na kalla bai kalla ba. Kalla ya je kallon kalangu ya kallon kai bai mari ba bai raka ba. Yawwa sunan kawaye ne? Sunana Muhammadu Buhari. Muhammadu Buhari. Na. Kai ba Haushe ne? Sosai. Kana jin Hausa? Sosai. Hausa bakwai ko Hausa banza bakwai? Hausa bakwai ne. To tunda Allah ya sa kai Hausa bakwai ne ga yan tambaya mana. Faɗa abu ne kawai ka maimaita mu. Ba da ina sauraro. So nake ka ce kalla ya je kallon kalangu aka kalle kalla da mari kallon kalangu na kalla bai kalla ba.
bismillah. Kalla ya je kallon kalangu aka kalla da mari kallon kalan. Har ka kusa ka ce kalankuwa. Husna. Sunan ki Husna? Ha, ke ba Hausa ya ce? Kina jin Hausa? Hausa bakwai ko Hausa banza bakwai? Duka. To bari in dan faɗa abu mana sai ki maimaita mu abun da na faɗa kawai. Kina ji ba? Ina ji. So nake ki ce kalla je kallon kalangu aka kalla da mari kallon kalangu na kalla bai kalla ba. Ba zan iya faɗa ba. Da Allah ki faɗa ko da kaɗan. Dan gwada kaɗan. Bari maimaita miki. Kalla je kallon kalangu aka kalla da mari kallon kalangu na kalla bai kalla ba. Kallon ya je kallon kalangu. To sunan ki mana? Sunana Rabi Ahmad. Rabi Ahmad. Ke ba Hausa ce? Ni ba Hausa. Kina jin Hausa? Hausa bakwai ko Hausa banza bakwai? Hausa bakwai. Hausa bakwai. Duk. Zan faɗa wannan abun da Allah ki dan maimaita. To ina jin ka. So nake ki ce kalla ya je kallon kalangu aka kalla da mari kallon kalangu na kalla bai kalla ba. Kalla ya je kallon kalangu aka kalla duk. Kika ce Mai sha miji mai. kalla ya je kallon kalangu aka kalla da mari kallon kalangu na kalla bai kalla ba. Kalla ya je kallon kalangu aka kalla da mari kallon kalangun da bai kalla ba. So nake ki ce min kalla ya je kallon kalangu aka kalla da mari kallon kalangu na kalla bai kalla ba. Kalla ya je kallon kalangu. Da Allah ki gwada. Kalla ya je kallon kalangu. Ki dan gwada dai ki ƙara gwada. Kalla ya je kallon kalangu ne kawai bai kalla ba. Cewa ba ne kalla je kallon kalangu aka kalla da mari kallon kalangu na kalla bai kalla ba. No, ka canza min wani period din bana son wannan. Komai nisan jifa. Kasa dai da. Da rarrafe. Yaro ke girma. Na fita ban ɗauka ba. Ke fi da balawo. Ba girin ba ne? Sai mai. Kowa ci zomo. Menene ho? Ban san wannan ba. Ya ci gudu. To ba gaskiya. Wannan hakan nan. An raka ba ko ya ruga. Wai ga shi ta faɗa. To kuna godiya. Madalla. To masu kallon mu duka anan muka kawo ga ƙarshen wannan shiri namu na Hausa Gagara Gwari na wannan makon. Kun je na ta kaya tsakanin wannan shirin namu na kalla ya je kallon kalangu aka kalla da mari kallon kalangun da kalla bai kalla ba. Shin me zai hana ku biyo mu makon gobe domin shigo muku da wani sabon sallar magana ko kuma Hausa Gagara Gwari? Naku Isa Abubakar Kare nake cewa a ci gaba da bibiyan mu.